To, kafin mu je ga tambayoyi na ɗumbin mutane wanda kasu ina gani suna ta turowa, bari mu taɓa wani babban muhimmin abu da mutane suka fi tambayar ka a kanka. Kwanan nan sai aka ganka ka fito da kai da wata kun je a bakin teku kun ɗauki hotuna a ɓangare ɗaya, sannan kuma wani ɓangaren gashi kun yi shiga irin ta ango da amarya a gidan ɗaukar hoto. Kamar wace ce wannan? Wannan ba sunanta wata ba, sunanta matar Abdul'aziz Malam Ali. Saboda haka kuma mata, abinda nake nufi da mata irin wadda kowane mutum yake ba da sadaki ya aura. Kamar yadda Allah ya ce wa atun nisa sadaqatihin na nihila. So sadaki na bayar na aure ta, so aure muka yi. Don ko lokacin da aka ga wannan hotuna da aurenmu kusan wata biyu ma da aure ko wata uku. Abinda akasarin masu kallo ko masu bibiyar ka suke tambaya akai shine wacce ka aura kamar ta kece ka a shekaru, ila ta kusa ninka shekarunka da sauransu. Suke ta tambayar kamar kai saurayi ne a kila 'yan mata ya kamata ka nema da sauransu, sai gashi ka je ka auri kila wacce ta kusan ninka ka a shekaru. Menene ya janyo hankalinka ka aure ta misali? Kana jina? Afuwa ya katse maganar da kake faɗa. Yawwa kuma game abin da nake cewa shine galibin masu bibiyar ka a shafukan sada zumunta suna ganin cewa wacce ka aura kamar ta girme maka kusan ta ninka shekarunka biyu ma da sauransu. Kai ga ka saurayi sharaf da kai, kamar menene ya janyo hankalinka har ya baka sha'awa ka auri wacce ta kusan ninka shekarunka ma misali? Na farko kamar yadda ka faɗa, mutane wanda suke bibiya na a shafukan sada zumunta suna ta maganganu, waɗanda ma ba masa bibiya ta suna maganganu, waɗanda na gani da wanda ban gani ba. Na farko dai kamar yadda wata kalma take fitowa a cikin maganganun duk wanda zai faɗa shi ne ya aure ta. Saboda haka shi aure babu ruwan shi da shekara. Kana ji na? Ina jin ka. Hello? Muna tare da kai, muna jin ka. Yawwa, shi aure babu ruwan shi da shekaru. Babu ruwan shi da kankantar shekaru, kuma babu ruwan shi da yawan shekaru. Idan har aka ce akwai soyayya, to babu abin da ba zai iya faruwa ba. Soyayya tana iya sawa sarki ya koma ba kowa ba, wanda yake kowa ya koma kowa. Saboda haka wannan kenan. So maganar kuma talinka na a shekaru, wannan ba gaskiya bane ba. Hajiya Bilki matata shekara ta 42 a duniya, ne kuma ina da shekara 30 a duniya. Saboda haka kuma dai ta linka ni, kuma dai bata linka ni ba, ina ƙaunarta kuma ina santa. Amma kamar me zaka ce dangane da mutanen da suke cewa kamar auren jari kai ita 'yar siyasa ce mai dukiya, shi yasa nan ka shafi mai ƙoshi ne kai aure ta? Ban ga laifinsu ba wanda yake faɗan haka, saboda ra'ayi riga kowa na shi zai saka. Idan ka ce na aure ta ne don dukiyarta, ban ga laifinka ba. Idan ka ce na aure ta ne don ɗaukakarta ko don sunan da take da shi a siyasa, ban ga laifinka ba. Amma abin da na sani shine mutane suna manta wani abu guda ɗaya. Na farko, akwai soyayya. Ai zan iya yin amfani da soyayya da take mini, ba sai na aure ta ba, zan ci kuɗin ai. Zan ci. Saboda soyayya ba abin da ba ta sawa ai. So ba dole sai na aure ta zan ci kuɗin ta ba. Ko na aure ta ko ban aure ta ba, tunda har tana so na tana ƙaunata, to kuɗin nan lalle zan ci su. Ka fahimta? Haka. So idan ka ce, ko in mutane suna faɗan cewa don dukiyarta na aure ta, ko don ita siyasa ce mai kuɗi da yawa, ba zan ce a daina faɗa ba. Amma dai
mu sani cewa wannan abin da na aikata ba haram bane ba, domin kamar yadda na sha faɗa kuma kamar yadda mutane kowa ya sani shine akwai wata hujja da mutane da dama suke kafawa a duk lokacin da aka ce wane ya auri wacce ta girme shi. Na farko akwai hujja wacce ta kasance manzala sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyau, ba wanda ya kai shi kyau da duniya, ba a taɓa yin mai kyan shi ba, ba a taɓa yin mai ɗaukakarsa ba, ba a taɓa yin wanda shi ga baki ɗaya dai ɗan gatin Allah ne, Allah ya fi son shi akan komai. Amma Nana Khadija da ya aura, matar shi ta farko, ta girme masa nesa ba kusa ba, kuma tana da dukiya, 'yar kasuwa ce ta gaske. So kaga ya aure ta kuma ta taimaka mai a rayuwa, ta taimaka wa addinin musulunci. Zamanin da muke yi a wannan addinin namu na musulunci ta ba da gudunmawa ba kaɗan ba. Akwai gudunmawarta ta dukiyarta, ta shawararta da ta lafiyarta a wannan addinin da muke rayuwa yanzu, kuma ya aure ta. Saboda kaga kenan ba laifi bane ba. Ni dai na tsarkake zuciyata akan abin da zan yi abin alkhairi ne, kuma kamar yadda na sha faɗa, a sana'ar da nake yi yanzu duk wanda ya san cewa wannan ɗan fim ne, to ko ka faɗa ko kar ka faɗa, an san cewa mata suna bibiyar ka. Mata ku sun haɗa da manyansu da yaransu. Saboda haka akwai mata da suke bibiya ta da yawa, waɗanda na farko sun fi Hajiya Bilki ma kuɗi, wasu sun fi Hajiya Bilki suna, wasu za su zo da aure, wasu za su zo da saɓanin aure. Amma da na zauna na duba sai na ga cewa ba wani abu suke bibiya ba, sai dai wani abu da suke so su benefiting from me. To ni kuma wani abu da nake son shine zaman lafiya nake so. Allah ba ya ban ɗaukaka bane ba saboda in je in yi ashararanci ta sanadiyar wannan ɗaukaka. Allah ya ban ɗaukaka ne saboda ya tsara min a rayuwata zan samu wannan ɗaukakar, ba ni wayo na bane ba. To Hajiya Bilki da ta zo min da magana, na farko tana ƙaunata, na biyu kuma ta ga ya kamata mu yi aure. Mun daɗe ita kafin mu yi aure, na duba na ga cewa mata ce wadda ya kamata a ce duk wani ɗan adam wanda ya san abin da yake yi ya aura. Na je na samu mahaifiyata na gaya mata, mahaifiyata ta ce to za ta yi addu'a. Saboda haka daga nan mahaifiyata ta yi addu'a, na ƙara zuwa mata da magana, ta ce to in dai dan Allah nake son ta ba don wannan abu ba, in sani da abin da na so ta da shi to da wannan za mu tafi. In na so ta don kuɗi ne to kuɗi suna ƙarewa, in na so ta don wani abu ne wannan abu zai iya ƙarewa, amma in so ta saboda Allah. So mahaifiyata ta bani license, ni kuma duk abin da zan yi mahaifiyata ta ce min yi kai tsaye, wallahi ba na kokonto, kawai nake yi. So na samu goyon bayan mahaifiyata na yi wannan aure. So da haka ma an ce don kuɗi na aure ta, ba komai, ai kuɗi abu so. To masha Allah, kafin mu ci gaba bari mu karanto wasu daga cikin sakonnin da ake ta aiko mana. Sallau Ibrahim yana cewa Allah ya baku zaman lafiya. Nan kuma Amina Hamsi tana cewa Allah ya sanya alkhairi ango. Amin. Wani kuma nan yana cewa kamar me yasa ake ce maka shugaban masu yin whoop? Ai ita kalmar woof, abinda ake nufi da kalmar woof kamar zara kenan a Hausance ko? Irin unexpected, irin ka ɗauki abu ba zato ba tsammani, irin kamar walƙiya. To kai wa ka zara? Matata ana cewa na yi woof misali, sai aka ce to kwanaki wasu sun kira ni a waya ma suke ce min za su kawo mini award, za su bani shugaban yan woof na ƙasa da ƙasa. So mutane suna ce min wai shugaban yan woof saboda na auri wacce ta girme mini. Na haka yanzu kana da mambobi kenan? Kana da mambobi kenan a ciki tunda kai ne shugaba? Ina da mambobi, duk wanda ya zo ko ka fara ko daga baya na ka zo dai ni ne shugaba. So abin alkhairi. Masha Allah. To bari mu yi magana akan tunda ka ce matan ka biyu, yaya ɗaya mace taka take ganin cewa ka je ka auro wata kuma wacce ta girme ka, ita kuma ba ita dama ita ma ta girme ka ne?
na farko kamar yadda na gaya maka ɗazu, shi aure ya danganta da yadda ka gina shi. Dama ni da na auri mata ta farko ban taɓa ce mata ba zan ƙara aure ba, ban ma ɗora kaina ba in ji ɓaran hula. Ka gane ko? Matata ta farko da na aura ina son ta sosai, Rahama. Na aure ta, muka yi aure. So lokacin da auren Hajiya Bilki ya taso, na je na same ta, na ce mata ina son zan ƙara aure. Ta yi shuru, ta yi koke-kokenta ta gama, na lallashe ta, ban ƙara taso mata da magana ba sai kusan bayan wata ɗaya. Ta gana yi banza da magana, ban ma ƙare mata magana ba. Wannan muna zaune sai nake ce mata maganan nan fa tana nan. Ta ce min wata magana, na ce magana ƙara aure. To tana da fahimta gaskiya, sai tana so na. Ta ce to abin da ya sa ita wata ƙarin magana ba saboda ta yi addu'a tun daga nan da na gaya mata in dai akwai alkhairi a ciki Allah ya sa mata nutsuwa a zuciyarta. To kuma sai Allah ya sa mata wannan nutsuwar. Ta ce mani kawai ta min nasiha kan cewa ba wani abu inda ji tsoron Allah. So shi ne ban samu wani matsala daga gurin ta ba gaskiya. To ga wani sako ma na Mamin Moma wacce take cewa Allah ya baku zaman lafiya. Shi ma Murtala Abubakar Batsari yana cewa masha Allah. Sai kuma Muhammad shi kuma da yake cewa gaskiya ka burge shi. Wataƙila wannan shi ma mambanka ne ko? Yana cikin membobi. To bari mu dan duba wani batun kuma.